dimbin al'umma kenan suka taru domin shirye-shiryen binne marigayi Ali Kwamishina wanda ya rasu bayan ya yi fama da jinya. An bayyana shi a matsayin jigon haɗin kan al'umma da kuma ginshiƙin zaman lafiya. Yana da gaskiya, yana da riƙon amana, kuma kowa nashi ne. Kowa nashi ne, yanda kaga har tun daga da har yanzu har tsufan shin nan mutum ne mai zama da mutane, bai cin abinci shi kadai, sai dai har da tare da mutanen. Mutum ne mai jama'a na jama'a, sai yana cikin dattawa ba wai na jiha ba na Arewa da suka rige mana, Allah ya dauke shi duk rayuwan shi akan yadda zai inganta rayuwar mutane ne. Kusan yana rashin lafiyar nan ma baya iya hutuwa, amma sai ya sa an yi abincin da za a kawo jama'a a ci tare da su don kasu gane cewa kamar jikin ya yi mishi zafi. Duk abin da za a kai da shi in ya saba ma gaskiya to ba ruwan shi a ciki. Sunana Ayuba Bawa Ragas. To kusance babanmu ne, Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama, domin mun tashi a nan kawo mun gansu tare da iyayenmu. Kuma akwai abubuwa guda biyu ko uku wanda ba za mu taɓa mantawa da shi ba a rayuwarmu. Ba zan manta ba lokacin mai girma gwamna Sanata Ahmed Muhammad Makarfi ya ce in je in ɗauko mishi gwamna in kawo shi nan gidan. Nan gidan na ɗauko gwamna na kawo shi nan gidan. Ya ce ma gwamna yana so a gida mana asibiti ne a kawo, General Hospital. Sanadin shi ne aka gina mana wannan General Hospital na kawo. Tare da kakanninmu kuma tare da iyayenmu, saboda haka yana matsayin kaka ne a wajenmu. Wannan rashi na Alhaji Ali Kwamishina ba ƙaramin rashi ba ne ga al'ummar gundumar kawo, don ba ga kawo kawai ya tsaya ba. Kamar yadda ka ji yayi bayani, wani jigo ne ko kuma wani katanga ne wanda muka yi rashi. Baba Ali mutum ne, mutumin mutane. Kowai shi ƙofar shi a buɗe yake, ya surari mutane. Mai shekaru 85 ya rasu ya bar mata huɗu, yara 23 da jikoki da dama. Ƙarshen rahoton kenan a Kaduna, Ahmad Zango, muhimman labarai.